halayensa akwai wuyan lamari mai zamani da nayi nazari yan mata kansu nayi nazari halayen da akwai wuyan lamari mai zamani da kai nazari yan mata kansu kai nazari halayen da akwai wuyan lamari mai zamani da kai nazari yan mata kansu kai nazari Allah kai ne cikan lamari manzan Allah abin fari ya Allah haskan sadari waka ta cikin nazari halayen da akwai wuyan lamari mai zamani da kai nazari yan mata kansu kai nazari to abin da ya sa na yau nazari halin mata na gani a gari wannan waccan suna budiri shi ya sani ko na yau nazari halayen da akwai wuyan lamari mai zamani da kai nazari yan mata kansu kai nazari wata yarinya da ta yi kudiri ta ganni ta ce tana madari ni ko sai na ce ta yo haƙuri don na san so akwai haɗari halayen da akwai wuyan lamari mai zamani da kai nazari yan mata kansu kai nazari da soyayya akwai haɗari da hujja ta kuyo haƙuri sai ka yi bajet kana lamari yarinya ba ta ma uzuri halayen da akwai wuyan lamari mai zamani da kai nazari yan mata kansu kai nazari daga san da kace kana udiri in ta yi na'am akwai budiri an ko kai ne cikan lamari ka zan bankin ta kai nazari halayen da akwai wuyan lamari mai zamani da kai nazari yan mata kansu kai nazari in ka yi tana cikin fari in ka ki kana cikin siri bacin rai ka taro shi gware har gwara a ce kana kabari halayen da akwai wuyan